Barkanku da zuwa shirin Manmoriya TV. To jama'a, ga wata sabuwa. Wani babban malami ya yi tsokaci akan wani shiri da lilin baba ya yi, amma ba ku ji maganar daga bakinsa. Allah ya sa mu dace. Amin. Da kai da dukiyanka ka tashi ka bar min gida shine sanadiyan kauransa Kano. In ka gan shi ya zo gida, ya zo gaida abokanin zamantakewa na yau da gobe, amma ubansa ya zo ya ce cewa ga alfahari yake da ubansa da kaza, babu ba shi bane. Wannan ne yasa da ya zo yayi kaset na wuf akan iyayensa ne, ya kaset na wuf. Lilin baba akan iyayensa ne, ya kaset na wuf. Wake-waken da ya ta yin a wuf da ababen da aka yi a wuf, abin da ya faru da shi ne kai. Na baka dama ka je ka kalli wannan kaset, ka zo ka bada. Sai dai kuma ga wata magana da Hadiza Gabon da Samha da suka yi akan saurayin Samha. Ba ku ji magana daga bakin me ita ta ya faru a ina kuke samun GLK din? To, ni dai ban san da suka samu nasu ba. To ke ina kika samu? Ni baby ne siya mini. A to ai gaskiya ne, ni ban san da suka samu nasu ba, amma ni wanda ya siya min baby ne siya min wallahi. Ran da aka kamin ita a matsayin da gift ya siya. Ana gani kamar ba gaskiya kuke faɗa ba, wa'annan gifts da kuke dorawa ku ce wane ya kawo ai waye. Kina tunani akwai wa'anda suke ƙarya ko? To in akwai wanda suke ƙarya ma dai ne bana ɗaya daga ciki, saboda duk abin da aka ce an bani gashi ina rayuwa da kayana. Mota ce gashi yanzu ma da ita na zo na yi fakin. Duk abin da ya ban ina da shi, alatin da yake min ko yanzu na ce ina da bukatar kuɗi wallahi sai ya turo su. So me yasa baby bai aure ki har yanzu ba? Insha Allahu Rabbi zai aure ni. Na ji wasu ma suna cewa wai ya kawo sadaki amma ya zo a yi aure, wai ya ki zuwa. Na ce shi ya isa in ce ya zo aure, ya ce ba zai zo ba, ni ne yan nake jan aure. Ni ce nake haka da maganan aura. Kwantan bura uba, yau na samu manya. Za mu je mu dawo. To jama'a, barkanmu dai da dawowa. To Samha, wannan dai maganar baby yanda kika dagin na anya. Me ya faru? Asiri ko kisisi na? To, wanne daga? ana asiri har yanzu dama? To, wannan dagiyar ne ko zaki bani sirri ne idan ni ma muka samu baby sai mu abin nan. In dai kina son sirri zan baki. To, Kuma kin san duk duniya babu wacce na taɓa bawa sirrin nan. to, Amma ke dai in kina son sirrin nan, madam, zan baki shi. to, ina jin ki. A'a ba a nan ba, Au, ha ba kuma ai an tallata shi a duniya. To, Ha da baiwa fa, akwai sirri akwai baiwa. Zan baki sirrin, amma fa kuma ina da wata baiwa wanda ba kowace mace take da shi ba. Kin san kowace mace a duniyan nan yawwa. akwai baiwar da Allah ya mata. Akwai baiwar da Allah ya miki wanda ni ba ni da shi. Akwai wanda nake shi wanda ke baki da shi. To, wace baiwa ce da Allah ya baki da ni ba ni da shi ko wata mace ba ta da shi? A'a. Akwai baiwa mana. Yanzu ki baki da wata baiwa? Baiwa irin baiwa? nake so na ji tukunna. Sai in ga ko daidai yake da abin da nake. A'a ba daidai bane gaskiya. To. Ba za su daidaita ba. Wace irin baiwa kike? Baiwa ce wannan sirri ce. Sirri ce. Ai ki gaya mana. Sirri ne Sai mu kawai. ƙaru. Sirri ne, ai zan faɗa miki amma fa ba a nan ba. Okay. Zan faɗa miki kuma zan baki wannan sirrin. Amma fa ba a nan ba. To.